Aisha Humaira, idan akwai wanda ke ganin girmanta sosai, kina ɗaya daga cikin su. Kin gane ko? Because of what? Because ni dan halak ne kuma na san halakci. Ina akwai da bana zaga ba na taba koya zan yi bana zagin ki no matter what. Ko me zai zo min, I don't insult you. Because of what? Because I'm a very loyal person. Kin gane ko? I came to your life ana ta sauke ni religious. Kin san ni bana shirye da mutanen da suke maula suke ganin duniya har yanzu akwai abin da yake cikin ta ko kuma wani abu. Idan dai kudin wannan ma wani arziki da na yi arziki. Kin gane ko? So Aisha Humaira, I respect you a lot. Ina ganin girman ki sosai, but I'm very shocked. Na gode da Allah da kike ce da cewa kina min ƙara saboda Amin Esbando kuma ya mutu. Kuma ya mutu. Kin faɗa a live ɗinki. Bara manta ba kin ce kuma ya mutu. To Allah ya kai haske kabarinka Amin Esbando. Saboda kai aka min ƙara. Kuma na gode ma Allah, she kana da darajar za min ƙara saboda kai. Ya Allah ina roƙonka ni ma Allah ka bani wanda zai min ƙara.